Dakata. Na da abokan na kiran ka lauya ko? Saboda haka ni ne lauyan kai saboda ni ne ubanka, ni ne lauyanka, ni ne mai jawamin shari'anka. Saboda haka abin da nake so da kai, allurar ga sai ka nemo ta. Oh my God. Za a garin wawo gari ga alasa allura. Sai ka zaka zo na aike ka allura ka ce ga abin ga. Saboda haka sai ka yi aikin nan maza. Aya. Kuma bari ma an taya ka tukuna, bari taya ka. Da wanga ma histori wallahi. Haka ina diba ka wanda ya aka yana. Kaka jike ne wala salamu alaikum. Mala jafu an yi cikin. Mala nasi. Kun zo kuna ta zama kalhin katarwa da me kuke nema ne? Wa allura ya ne dan ga ne ya bata mai allura ma. Allura muke bida wallahi. Allura ga muka bida cikin ruwa. Kuke bida kuma cikin ruwan ga? Cikin ruwan ga wallahi. Saboda hauka. Hauka mana ku. Wanda aka ruwa wallahi ko duk wawan garin da za a taru a cewa za ka kwale zaman gabe ko haukan banza haukan yi.